Kafin in fara Izzo So interview ina so in san menene dalilin da ya fara hada gafar Nafisa Matawalle da kuma Umar Hashim. Okay, na gane. Umar Hashim, Hajiya Nafisa ta ce a fitar da kuɗi. Menene dalilin da yasa ba za ka cire wa'annan kuɗaɗen ba? Sai na ga sa hannu. Sai ka ga sa hannu, baka san cewa dukiyar mahaifinta bane, kuma dukiyar mahaifinta nata ne, kenan kai kake janyo rigimar. Me yasa ba za ka fitar da kuɗaɗen ba? Wannan ba shine abin da aka dauke ni nayi ba. Magana za ka gaya min? Gaskiya ta na gaya miki. To amma da dukkan alamu baka san waye Hajiya Nafisa ba ko? Ina zaton haka. Ranki ya dade ke hakuri yayi kuskure. Ni ban yi kuskure ba. Na lura kamar har yanzu baka sauya halinka ba. Umar Hashim kana da taurin kai. Baka tunanin cewa Hajiya Nafisa za ta iya koranka ga masana'antar ta ana samu ko baka tsoron talauci ne? Ku ne kuke tsoron talauci. Ni ba na tsoron wani talauci. A to sannu salihin bawa mara tsoron talauci. To amma ka san cewa kowa na son arziki ko? Da arziki da rashin arziki duk na ubangiji ne. Kuma duk wanda Allah zai azarta zai azarta. To kuma haka ne, amma ai komai yana da sanadi ko? Ni fa ɗaukan shi nake ma gaba ɗaya bai waye ba. Hajiya Nafisa bari in dawo kanki. Da wa'innan kalaman na Umar Hashim masu ƙarfi, ba kya tunanin cewa zai iya cin galaba a kanki? Ko kusa ko alama. Kwanaki an ce kin tura wata yarinya akan ta wulakanta shi. Ta wulakanta shi ko bata wulakanta shi ba? Na wulakanta shi. A to Allah ya kyauta. Hajiya Nafisa wani mataki kike so ki ɗauka akan Umar Hashim, sannan kuma wani lokaci kike so ki fara aikin ki? A lokacin da nake so. Wani irin matsayi kike ɗaukan Umar Hashim, sannan kuma wani irin kallo kike mai a rayuwa? Shine mutum mafi muni a idona. A Umar Hashim ka dai ji abin da yake faruwa. Yanzu abin da nake so da kai ka gane, tunda kai ka dan san Qur'ani, ka yi na annabawa, ka bata haƙuri, sannan ka girmama ta, komai ya wuce. Wallahi ba zan girmama ta ba. A lalle kam. To ki Hajiya Nafisa kina ji, yanzu ga ki ga Umar Hashim, sannan kuma ga kamfanin ki. Wani mataki kike so ki dauka akan shi? Ya bar min kamfani na. To sai me? A'a, ba za a yi haka ba. Interview na gaba ni zan haɗa kanku. Yanzu ina da bako. Rika dawo bari in dawo kanka, bismillah. Ni irin wannan tunan sililin da take yi da hada wannan da hada wancan ka gane ji ni ka san bisman ni ba na san hayaniya nace kawai da sa kai.